waya ne. Kai baba kuma ba ya kare ba. Cika yawa. Dan wannan abun me zai kai min dan Allah dan Ka gani. Ni matsala kai baka ba mutum ba na baka kare na. Kalli Ba ka san halin da ake ciki, rashin kuɗi ya damu jama'a. Tambaye ka mana. Dan Allah da baka miliyan 100. Kai dalla kai. Kai Dan ya miliyan tambaya wa zai bani ku? Mun fasa. Ina Da baka miliyan 100. ina ji. Da baka mace nan mace na gari ta gari. Wace ka fi so? Ni matsala na in kai shaye-shaye sai ka ya mutane ba. Haba. Kai dalla kai. Me wani mace fa daga ce maka. ni da waya a hannunka baka nan ban budurwa ta ka bani 1000. 1000 baka ce? Kana da baka ne zero. Kai kana magana. Ni 200 ma inda shi ba. Kwatance ne da Allah shi ma tsaya muna wannan sayin san. Ai duk shi ne ke kawo wannan abu. Abin da zai faru shine kaga mace ta gari in ka same ta ka samu duniyar lahirin ka. Kashe kuɗi baba. Kaga in ba wannan ba. Da wannan miliyan 100 na ai miliyan 1 sai in karar mana. To wai wa ma yayi musun nan mu je ba mu. Kaga ba musu bane kawai din samun karin haske ne. Amma kana tantama kan hakan me zai hana mu je wajen malam bawa? Malam bawa. Shi ma wannan malami. Mu je amma fa kai muje amma in aka ce ni ne malaman wannan kudin ba za ka samu ba. Ba zai yi wannan tunanin ba sakamakon cewa malam bawa mutum ne mai ilimi mai sanin ya kamata. Ka gane ga ibada. Mu je mu same. Bani da aiki sai naki a koda yaushe tunani. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam dawali. Agara makallahu. Malamai magada annabawa. Yawwa barkan ku da zuwa. Dan samari. Me ke tafe da ku haka? Tambaya ya kawo malam. Tambaya na shine kunci tambayar mu shine malam. Da baka mace ta gari. Da baka miliyan 100 malam wanda ka fi so. Miliyan 100? Miliyan 100 malam. A wannan lokacin da muke ciki miliyan 100. Ai da ku bani wannan mace ta garin. Wallahi gwara ku ban miliyan 100 nan. Da karuwai 10 ɗan risilan kullum ita da miliyan. Malam karuwai baka kira? Malam karuwai fa. Miliyan 100 nan me kake da komai ya ta saya maka iya. Kai malam wallahi na fi ka zo. Ai alƙur'an gwara wannan miliyan 100 din. Kai Kaga dan rini da Allah. Gwara bani miliyan 100 nan mu da dandodo. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka